Masoyiyata kin guje ni kin share ni dan Allah to zo ki kula ni zo ki bani soyayyarki kar ki bar ni zana yi rauni ni kake so ai mun dace kin gama har mun yi kamanni ko ina duka sai zancen mu har da yin noma da mutane zuciyata ke kin sace babu damar in yi tunani doguwa mai kyawun sura dukka mata babu kamar ki kwalliya kuma ga iya taku bare a zo magun tafiyar ki dukka mata sai sun kauce gwanar ado to ya ta saraki kwalliya kuma ga san tsafta dagwas to babu kamar ki daura ki dawo ki zo gare ni a zuciyata da ba kamar ki furta komai kike bukata ki zo gare ni zana baki a zuciyata kike ta mulki sarauniya ne ko zan kira ki da kin fito ɗan maza su ganki a take ni kau na ɗauki kishi sarauniya ta kice nake so ki bani dama na zo gidanku na zo na ganki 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 dama ki bani masoyiyata da ke kadai zan yi rayuwata farin cikin rai na ɗai ganin ki na ɗan ji sanyi a zuciyata abokanai na ta shawara kan na barki ne kan ba zan iya ba farin ciki na rabe na raina ki bani dama na zo gidanku na zo gidanku ki tausaya masa ki agaza masa a zuciya ke kadai yake so to tun da yake kadai yake so ki ba shi dama a zuciyarki ki ba shi dama a zuciyarki ya tura manya akai sadaki farin ciki na shi bai gushewa dare da rana in ya tuna ki ga shawara kan ki yar uwata ki damke mai san ki babu kyashi ki damke mai san ki babu kyashi farin ciki ai ba kyagi ba farin ciki na gidan masoya junansu indai akwai kulawa kuda muke junan kuda amana har yan uwa na kusi yabawa kuda muke junan kuda amana farin ciki na ku zai yawaita ya zai yawaita farin ciki na ku zai yawaita